So da dama mutum yana so ya amfani da wayarsa sai dai kuma wayoyin sun kasance yanzu idan za ka yi chatting kama daga WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, dukkan wani abu da ya shafi harkar intanet to dole sai ya kasance kana da data. Wannan hanya ce mafi sauki da za ka yi amfani da wayarka ko da ta kasance baka da data a ciki, ma'ana dai shine free wifi. Za ka yi amfani da wifi na wayarka ne kyauta ba tare da ka saka data a cikin wayarka. Kafin mu shiga cikin bidiyon, in wannan shine karon farko a zuwanka wannan channel namu, ka taɓa mana subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Domin ganin yadda za ka yi wannan abu shine kamar haka, ku biyo mu a cikin wannan bidiyon kai tsaye kamar haka. Kai tsaye dan uwa, bayan ka shigo a cikin wayarka kamar haka, zaka jawo a sama ka kunna wifi din wayarka kamar haka. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma da zaka yi shine zaka shigo wurin da kake saka number idan ka tashi. To bayan ka shigo wannan gurin, abin da zaka yi anan shine zaka saka star hash 4636, ma'ana kamar yadda kake gani haka, star hash 4636. bayan ka saka su kai tsaye za ta buɗo ma wannan gurin. Idan ta kawo ka wannan gurin, abin da zaka yi na gaba shine zaka taɓa wannan number 3 da kake gani, za ta kawo ka wannan fuskar. Abu na gaba zaka yi shine idan ta kawo ka wannan fuskar sai ka ɗauki wannan zaɓi na farko, gashi kamar yadda kake gani, zaɓi na farko. Bayan ka shiga zaɓi na farko, za ta kawo ka cikin waɗannan zaɓuɓɓukan guda 5, ka gan su 1 2 3 4 5, ma'ana cikin waɗannan zaɓuɓɓukan guda 5 kamar yadda kake gani, zaka je a cikin wifi na wayarka. Ma'ana bayan ta kawo ka wannan gurin, zaka je a cikin wifi na wayarka ne. Bayan ka shiga cikin wifi na wayarka sai ka kunna wato enable, kamar yadda kake gani na tana disable ne, to kana kunna ta enable sai ka sake yin reboot na wayarka, ma'ana ka yi reboot ko kuma ka yi restart. Anan wannan bidiyo na mu yazo ƙarshe. Idan wannan bidiyo na mu ya burge ka, kada ka manta da taba mana alamar like da yin sharing ga sauran abokai ka. Muna godiya, sai wani karon.